Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mata. Tau ga wata mallaka mai kwado da allura. Ita wagga mai kwado da allura yadda kun ka ji ta haka take. Kak haka take. Namiji zai jin kawai an tsira mishi allura ga azzakarin shi. Kuma na rantse da Allah an kile shi kenan ba shi ba wani zina. Ba shi ba zina. In mai zina ne bai yi, in mara zina ne kuma ƙarin shauƙin soyayya. In dai kika sa wanga abu da kika san kariya ne gare shi. Introdir ne ake yi, na rantse da Allah wanga shine ake tema kwado da allura haka yake kak. Ni ma mahalbi ne ke hada min shi. Magani ne sadida. Ma'anar kwado da allura ba kwadon bane a ciki koko allura, shi ma'anar kwado da allura shi kwadon ne ka wakka kange namiji ba shi ba wata diya mace balle ya haraka zina. Kin gane ko gyaran aure ne sai yadda ka yi insha Allahu, kuma in kika yi aiki da shi wallahi laminki ne namiji zai ƙara ji, zai ji laminki ke fiye da ma kin hi karhin mace 10 a wajen shi. Na rantse da Allah inda yayi aiki da shi da kwado da allura in ya tuna da ke sai ya ji kamar an tsikare shi ga azzakarin shi, tsananin jin dadin ki sai ya saki miyo ga bakin shi. Kin gane shi sahaririyan mallaka ce, kuma akwai zaman lahiya tsakaninka da miji wanda ya ci sunan shi. Cikin kwalbar ga karama nake sa maka shi gashi, cikin kwalbar ga ce nake sa maka shi, ba ni tuka maka ita, rabi nake sa maka. Sar uku kai aiki da shi in kana so ma in kan raga ka yadda magana ta ƙare. Ƙarshen magani wanga ƙarshen magani ne shine ake tema mai kwado da allura ya tsiri miji ya kile namiji kak. Sauran bayani ma ba ni gayin shi don huta wurin za a yi insha Allahu. Wanga kak ne kuma yadda kuka gane shi haka yake insha Allah. Allah ya ba mu sa'a, wanda adda rabo ya sai, wanda bai da rabo kuma sai gani sai tsinka. Wannan mallakar mun yi ta ne kawai saboda matan da mazajensu suke neman mata a waje. Sannan wannan maganin ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake iya samunsa. Sannan a jikin kowane maganinmu akwai sunan kamfaninmu na Mirabi Collection. Akwai kuma lambar abokiyar nishaɗi da za ka iya yin magana da ita kai tsaye idan kana neman ƙarin bayani akan maganin. Domin akwai masu yin ƙarya da sunan kayan kamfaninmu na Mirabi Collection. Sannan in dai ka yi odar maganinmu, muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniya, kowane gari kuma kowace ƙasa. Ga masu buƙatar odar magungunansu, ga masu kira za su iya kiranmu ta wannan lambar, wato 081 42 80 0199. Sannan ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan lambar wayarsa kamar haka 070 32 49 49 99, wato 070 32 49 49 99. Za ku iya samun wannan maganin kai tsaye a wajensa a nan cikin Maiduguri. Ga mutanen Nasarawa lafiya kuma za su iya tuntubar ejent ɗina a nan cikin Nasarawan a kan lambar wayarsa kamar haka 081 60 36 8755, wato 081 60 36 8755. To masu sauraro, sai mun haɗu da ku a kashi na biyu domin jin yadda za ta kaya. Kar da kuma da yin subscribing kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kullum kuma a kan lokaci, kuma da zarar mun ɗora. Ina alfahari da ku, abokiyar nishaɗi.